بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء. أما بعد أنوا كنا تارد دوّنك والماجر وقاكم سبيل بابا فادر يبا مائك الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أي سوراري لافيا يا مصطفى مائكي لمبا ديا كيني نكي يبو منزو مجتبا يا مصطفى مائكي لمبا ديا كيني نكي يبو منزو مجتبا بسم الله ساركي الله ربنا karan basirar yin begen gwanina a saka mai ikilasi ya rabu dan maulana in ta rera bege dan shi Mustapha. Ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha. Allah kayo salati ga Mustapha asa alayi sahabban me kyan sufa Mahamudu manzo ma'aiki mai safa ne shi zama bege na ya Mustapha. Matar Aliyu Alima bai tinki zarrera ki taimaka ki mun lamuni na rera bai toti maras rauni ki bani intira in na rike cikin yaban ku dan Mustapha. Ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha. Assalamu alaika mai tausayin bayi assalamu alaika mai rahama ga bayi assalamu alaika mai kyautata wa bayi ka amsan sallama ta ya Mustapha. Kai ne nike yabo manzo Mustapha. A zamantakewa Muhammadu ne lamba daya a haƙuri maɗa ne lamba daya kai harama da kyauta shi ne lamba daya shi zai ma yau da gobe ya Mustapha. Yau ka je gobe ka koma ba za ya kore ka ba inda ka mai laifi ba za ya tanka ba ga gaskiya ga tasfa manzo shugaba ga shi darkon amana ya Mustapha. Ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha. Manzo ma'aiki wata so ya barka a gobe kiyama ba mai ceto bayanka kowa tsarara yake kai ko a lallabe ka ni dai ina roƙo ka cece ni ya Mustapha. Annabi shi na daban ne a cikin halittu ya sha bamban da kowa ku dau karatu shi mai mutunta bayi ne mu fahimtu bai yi kama da saura ba ya Mustapha. Ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha. Ga wani mararrabo nan makwabcin Rasulullah
Allah a ba jahalin me izgili gun nabiyullah shi ke waso shara kofar gida Habibulla bace masa komai ba ya Mustapha ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha wannan kafirin yayi asara fa da bai bi ba sunnar Mustapha manzo da Abdullahi mai kyan sufa wayo da mani ne makwabcin Mustapha manzara ma binka ne dacewa hakika ta bi lahira a yau kukawa wanda bai zai da kai bakun Allah bai kalluwa dole sai da kai manzo Mustapha ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha zuciya ta gaba ɗaya ta mamaye da sanka na buka ba ta kulawa ta tsaya abunka karta ta fi yawo ta tsaya a hidimarka kai mun wannan dan Fatima ya Mustapha da haka ma afuwa laifi na ka goge zuciya ka sarkake ta da ka goge ka cika ta da kawanar ka raunin nan ka yaye komai ban iya ba ya Mustapha Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha Allah karo salati gun mazo a sa'alayen da kai ka aiko shi yanzu ba manta da sabai gun saman zo su ma bambarin su har zuwa can gaba nan zani sa'a ya mun zo ka dube ni ne na yabe ka da Allah ka nuna ni fadar yaban ka ne buri na kaso ni kai ne nike yabo ya Mustapha ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha Allah ina da daro ko ka kai ni gun shugaba Madinatul Munawwara ne ma in gaida shagaba ya samu albarka yayi izini na je gaba kai mun lamuni zuwa da komawa shagaba ya Mustapha ma'aiki lamba daya kai ne nike yabo manzo Mustapha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya kai Madina Allah ya kara mana san Mustapha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amin summa amin